Abba garan bannan dai an dawo tare kowa ya kai wani bugu garan bannan dai ai kullu da ba kullum na larabawa daga nisa abu bai ba shi da manya gadan bannan dai gadan bannan dai gadan bannan an sa kwanta garko goje da abba shagon bahagon alkawo garko goje na lalabo shi garan da nan ana dafa garan da nan a damben dai Kano abba ya taɓa buge a fiye kullum wannan fansa ce yake nema ga wayan da ba su sani ba makallata Sokoto kada su ɗauka wannan na yan damben nasu na farko an yi cikin garin Kano inda abba ya yi nasara garan da nan an sake dafa garan da nan ya yi mai kawo ga baki la ilaha illallah ayi kullum ya kashe abba wallahi masa mai da yayi ga baki ya soke shi ya bashi zaune kai kakwai haka na haba ga da abba shege na wani ana ta kan blog ba iya to ta ki kafarka da yau ka koma dan dambe na wallahi ta ki kafarka duk ƙarya ce to inda biyo ka tawo da hannunka me a suna shi shagon jirgi kai na canza masu na wanda jirgin banza wallahi ba a so jirgi ina dimash kai ina dimash a'a dimash wallahi gatan to kai haka aka ni nan ne hanya ni suna wanga da suka dambe kai shagon kai na jirgi na canza
uba kuma ta nan da uba ku ta yi kai ai ba ni kai la ilaha illallah ba ka wato ni nace ba ka wato ba yau ba karamin dan ka koma bashi lamu ba ka da wato tsana mutu kai ta na bali a sharuwa